Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci wanda zan sake gabatar muku da labaran duniya wanda nake jagorantar shi a wannan tasha mai suna Shamsu BK TV. Ga wanda yake sauraron wannan tasha tawa mai suna Shamsu BK TV, to don Allah idan ya samu dama ya daure ya dangwala mana alamar subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa. Da zarar na saki sabon labari wannan jaridar BBC ta fitar, ko Aminiya, ko Leadership, ko Legit Hausa, ko RFI, cikin yardar Allah idan na samu dama a take wannan lokacin zan turo muku shi. Na gode. Ba zan yaɗa muku labaran da yake na ƙarya ba ne, a'a, sai abin da na ga wannan jaridan sun fitar. Kaga ko ina da tabbacin cewa ba zan yaɗa muku ƙarya ba. Na gode. Ku ci gaba da sauraro na a cikin wannan YouTube channel mai suna Shamsu BK TV. Zan ci gaba da kawo muku labarai daban-daban wanda suka kamata. Na gode. Zan fara da jaridar Leadership wacce ta fitar da labarin da bai wuce awa 6 ba, wannan in ka kwatanta a agogon Najeriya zai iya zama yau kwana guda da shekar labarin. Tunda yau muna 10 ga watan 11, to a cikin awa 16 da ka gani, kaga in kai minus ɗinsu zai koma maka ranar 9 ga watan 11 2020. Na gode. Wannan labarin dai yana zuwa ne daga jaridar Leadership a yau. Ahmed Mu'azu ya zama shugaban hukumar INEC na riƙo. Wannan shine labarin da zan iya kawo muku a daidai wannan lokaci. Na gode. Ina fatan kuna sauraro na. Zan ɗora daga inda na tsaya. Ahmed Mu'azu ya zama shugaban hukumar INEC na riƙo. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a ƙasa INEC Farfesa Yakubu Muhammad ya miƙa kujerarsa ga Ahmed Mu'azu a yayin da yake jiran tsammani kafin majalisar dattawa ta sabunta mishi wa'adi na biyu. Muhammad ya miƙa ragamar shugabanci ne ga kwamishinan zaɓe na ƙasa Air Vice Marshal Mu'azu Ahmed mai ritaya a matsayin shugaban riƙo. Farfesa Muhammad Yakubu ya sauka daga kujerarsa. Hakan ya gudana ne a wani taro da aka gudanar a hedkwatar hukumar zaɓen da ke babbar birnin tarayya Abuja, kamar yadda hukumar ta wallafa a shafinta na Twitter. To wannan shine labarin da zan iya kawo muku shi a daidai wannan lokaci, wannan jaridar Leadership ta shika. Sai dai bari mu ɗan sake dubawa ko akwai wani wanda wata jaridar ta sake shika. Insha Allahu a yanzu zan ɗora muku shi. Na gode. Ku ci gaba da sauraron wannan tasha mai suna Shamsu BK TV a YouTube channel. Dan Allah ga wanda ya gani zai iya danna mana subscribe. Wannan shine zai ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da yaɗa labaran duniya ta wannan tasha mai albarka mai suna Shamsu BK TV. Sannan za ka iya danna alamar ƙararrawa domin da zarar ka buɗe datarka, in aka saki sabon labari wannan nima in na sake maka shi a bidiyo don ka saurara a harshenka na Hausa, za ka gan shi nan take ba da ɓata lokaci ba. Na gode. Yawwa, alhamdulillah, cikin ikon Allah na sake samun wani labarin wanda shi ma jiya aka sake shi, wanda yake cewa an kammala bikin naɗin sabon sarkin Zazzau. To shi ma wannan labarin cikin yardar Allah yanzu nan zan kawo muku shi ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shi kuma a yanzu haka awa 18 da shikansa, shi ma na jiyan ne. To zan ɗora. An kammala bikin naɗin sabon sarkin Zazzau a yau Litinin 9 ga watan Nuwamba ne aka yi bikin bayar da sandar girma ga Alhaji Ahmed Nuhu Bamalli, sabon sarkin Zazzau. A watan jiya ne gwamnatin Kaduna ta naɗa Ambassador Ahmed Bamalli a matsayin sarkin Zazzau na 19.
bayan rasuwar Sarki Alhaji Shehu Idris, wanda ya kwashe fiye da shekara 40 a gadon sarauta. Ɗimbin jama'a ne suka halarci bikin, ciki har da Sarkin Musulmi Alhaji Ahmadu Abubakar na uku da Shehun Borno Alhaji Abubakar Ibn Umar Garbai Alkanami. Wannan su ne labaran da suka shika a ɗan takaice, wanda shi ma leadership ce ta fitar da shi. Ina fatan za ku sake sauraro na, ko Allah zai sa in ƙara samuwa wani don in turo muku ku saurara ta harshen ku mai albarka, harshen Hausa, harshen Najeriya. To alhamdulillah, na sake samo muku wani labarin a cikin jaridan nan dai ta leadership, wanda na sake samun wanda siyasa na iya kawo ƙarshen Boko Haram, in ji Zulum, gwamnan Borno kenan. To zan ɗora. Siyasa na iya kawo ƙarshen Boko Haram, in ji Zulum, kwana ɗaya da ta wuce. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa gwamnatinsa ta yi amfani da siyasa wajen dawo da 'yan gudun hijira jihar kimanin 100,000 zuwa yankunansu na asali, inda ya ce ƙarara hakan ya nuna amfani da matakan siyasa zai taimaka wajen kawo ƙarshen rikicin Boko Haram wanda ya addabi jihar. Gwamna Zulum ya bayyana haka ne a zantawarsa da manema labarai a fadar gwamnatin tarayya da ke Abuja, jim kaɗan da ganawar sirri da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan lamuran tsaro a jihar Borno. Bugu da ƙari, ya ce amfani da baƙin bindiga kaɗai ba zai magance rikici ba, inda ya nanata cewa ya zama wajibi a samarwa matasan jihar hanyoyin bunƙasa rayuwa wadda zai ƙunshi kowanne mataki. Haka kuma ya buƙaci da a ƙirƙiro da ayyukan yi domin ci gaban matasan tare da kyautata yanayin da zai sahale hanyar da za ta taimaka wajen dawo da 'yan gudun hijirar jihar zuwa garuruwansu na asali, domin ci gaba da gudanar da rayuwarsu kamar yadda aka saba. Har wala yau, Zulum ya bayar da shawarar a yi hankali da zanga-zangar matasan nan ta EndSARS. Ya ce ta hakan ne rikicin Boko Haram ya ɓarke a yankin arewa maso gabas, wadda ya ankarar da cewa al'amarin da ya fara ta zanga-zangar ƙin sanya hular kwano, yayin da hakan ya baiwa Boko Haram damar kutsa kai. Da yake bayyana maƙasudin kai ziyarar, Gwamna Zulum ya ce, "Ina mai farin cikin sanar da 'yan Najeriya da cewa da sannu a hankali zaman lafiya yana dawowa a arewa maso gabas, musamman jihar Borno, wadda hakan ya baiwa gwamnati damar sake dawo da 'yan gudun hijira zuwa gurarensu ta hanyar samun gagarumin goyon bayan sojoji da sauran jami'an tsaro." Ma'aikatar Kuɗi, Ma'aikatar Kula da Ayyukan Jinƙai da Hukumar Nema da sauransu a wajen aikin, waɗanda a hankali mun dawo da 'yan gudun hijira kimanin mutum 100,000 zuwa garuruwansu na asali a jihar Borno, wanda kuma wannan 'yar manuniya ce dangane da ci gaban da ke samu a zaman lafiya, sannan kuma muna buƙatar ci gaba da samun cikakken goyon bayan sojojin Najeriya wajen kawo ƙarshen wannan rikici, in ji Zulum.
To wannan shine takaitaccen labarin da zan baku a yau, sai dai ku tara da misalin karfe 5 na yamma insha Allahu zan kawo muku wani sabon labarin wanda jaridun Najeriya suke fitarwa, ko in ce jaridun da suke yada labaran duniya, wanda nima hakan ya bani damar in gwada ƙoƙarina da kuma basirar da Allah ya bani wajen karantowa wanda ba zai iya karantawa ba kuma yana da waya babba wacce yana iya shiga YouTube channel. To idan ka shiga YouTube channel ka ga wannan bidiyo na, to dan Allah ina mai shawartar ka da ka daure ka danna mana alamar subscribe. Wannan shine zai baka damar samun labarai kai tsaye ta harshen Hausa, kamar ka kamo gidan rediyon BBC Hausa, ko ka kamo Freedom Radio Dutse, ko Kano, ko Kaduna. Insha Allahu za ka ci gaba da samun wannan labarai ta wannan YouTube channel na mai suna Shamsi BK TV. Mu huta lafiya. Ku danna mana alamar like, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana subscribe. Mun gode.